arewa ya aka yi. Wata akuya ce a gidanmu za a yi wa kakanmu dama gini, to ita kuma akuyar daga fitowarta da ta tayi an kwaɓa yayi da siminti ta cinye yayin har da simintin. Yashin da simintin? Ta cinye, ni kuma buɗar baki na sai na ce akuyan nan da ba dan a gidanmu take ba da yana kai ta a hewa ita wairan ta ya ɓaci da ta tayi kwa ta aihu ta haifi gida har da 'yan haya. Ita akuyar ta haifi gida da 'yan haya? Ita akuyar. Salamu alaikum. Nisa, salamu alaikum. Kai kuma da me ka zo? Kai, ka san na da wani da gida ban same ka ba, hankali na tashi. Tashi na kai kana na aka ce ma kayo majalisa. Ana ba ka san wani abu? Wani abu mamaki ne, kaza ce ta haifi raƙumi. Kaza ce ta haifi raƙumi. Ta haifi raƙumi. Yasa ka ta garmi a abun mamaki ne. Yasa na zo na ta gida ban samu ɗan aka ce manto ai yayo na ce to hiken bari in zo nan ko ba ka ba ina nan majalisa. Ina ya ka tashi? Ai kun raina mun hankali. Saboda kun raina mun hankali ku zo ku dubi tsabagen ido na saboda kun raina mun hankali ku zo kuna gaya mun wai ka ce kai akuya ta haifu me ne? Allah da kun raina mun hankali.